aura maka ni kuma wannan yarinya ta gida sai ka haƙura ka janye ka bar min haƙura ni ma daure din ƙarasa da tsufana. Ai wallahi ba zai yi ba. Aure ta ba. Wallahi tallahi ba zai yi ba. To yarinyar nan ko kamar na aure ta ne. Ƙarya kake. Wallahi mata ta ce. Ƙarya kake. Wallahi ko ka ki ko ka so na aure. Ƙarya kake wallahi. Ai baka sani ba, ka san ita jarmiya kashe kuɗi ce. Kuma ita wannan yarinya in ka ƙare mata kallo gaba ɗaya zaka ga da ni ta dace. Gani da ɗan ƙwari na gada da ɗan kuɗaɗe na daidai gwargwado. Kuma na san me nake ina da hankali. Kai ko da baka da hankali wancan yar gidan malam liti sai a kara maka da yan kuɗaɗe sai ka karasa. Ka gane me nake nufi? Ka gama. Wallahi shi ne nace to ka san ba bori da sanyin jiki. A ba ai. Kuma yayi alƙawarin cewar idan ya aura maka ita duk shekarar duniya zai kawo naira 100 ba kwarai baka. Ya damƙa min. Har da shago akan titi za a baka. Ka gama. Ina ji. To ai ni kuma na da sana'a. To kuma yarinyar nan sai na aure ta. Ƙarya kake wallahi in ana neman tantagaryen ɗar maula ba ka da wata sana'a. Maula ce tsabarta kake ba ka da wata sana'a. Karfe shi da ka fita maula ka zagaye gidajen manya ka dawo. Ka yi haƙuri ka karɓa Allah ya taimake ka a kara ma da wata sana'a mai kwari yaro. Karfa ka je kai biyu. Gaskiya yana da sana'a alewa nake sayarwa. Ye? Alewa nake sayarwa. Alewa rana ta dake ta zancen banza ne. Alewa rana ta dake yar banza. Yanzu nan zaka ji ba komai. Ai ka bai kai hakuri yaro. Ko baka gane ba. Idan kuma kaki to zan bi ka da tsiya ko da tsiya da allo danja sai ka hakura. Yarinyar nan ba sa'ar ka ba. To na rantse da Allah ina son yarinyar nan kuma sai na aure ta. Shikenan je ka. Kuma ina da sana'a yi. A je ka. Ai ba shege bane ni. Sana'a ce ba da aiki. Ba shege bane dai shege ne. Kuma ba wanda aka yi na fado ba. A za ka faɗi wanda aka yi walƙiyar ki fado. Tunda kai baka san girma ba. Ka ga zo da Allah. Zo nan zo ya. Mara shi ba zuciya yake ba. Ka san ni na riga na kwallafa ka a raina. Duk abin da kai ba kai min laifi. Da Allah gurinka akwai yan kuɗaɗe masu ko da dai ba yawa. Akwai naira 100. Akwai naira 100? Naira 100 nan je ka wajen mati mai dan tireda ka ce baka sabulu ka kai min gida. Kaga wanda baya da aikin sai a sayo sabulu da. Ya? Idan da yawa rai fa jariri fa an gode. Can ta matse. Ai ka je ka dalla ka rabu da ni da abin da yake damu na kaji. Ni ba karyawa ne ba ka bani ma da abin da yake damu. Haba da Allah. Shegen kauye yawa kowa ta waye ya ware ko mutuncin al'umma bai gani shegen kauye kin ga shiga gida mu ai nace mu je gida je ki ciki. Baba ya za a yi shiga gida ni tsoro nake ji saboda mijina baya. Ya za ki ji tsoro kuma ga na zo na ce mu tarkata mu shiga mu je ciki da Allah baiwar Allah. Ni ne fa na aike shi fa. To baba ya za a ka aike shi. To. Ka taba ganin ya tafi wani waje ba tare da ni ba? Wannan duk gaskiya. inda zai je fa kafa na kafan shi muke tafiya. Wallahi wasu yan maganganu ne da ni kalilan kuma na tura shi ne saboda in samu damar da zan gaya miki waɗannan yan maganganu. Maganganu ne masu muhimmanci. Ina jin ka. Kin amince gaya miki? Ina ji. To. A'a haba baiwar. Ya sai matsawa kike ne ba nan wannan. Wannan yaro da kike kallo. Yaron nan ɗana ne na ciki na ni na haifi. Yaron nan da kike kallon sa zunzurutun tantagariyar maye ne na ƙarshe. Maye ne wanda igaji maita a gurin gyatumatar kuma da kakatar. Dai, ai gyatuman samai ya ce lokacin da za ta haife shi, saboda tsaba zunzurutun maita ta haife shi kankani. Da kyar mata yadda. Aka koro ta daga can ta zo garin nan tsautsayi muka haɗu da ita ni ban sani ba. Sai da na aura. A ƙarshe ƙarfin addu'a ne ya sa bata cinye ni ba. Wannan yaron da kike kallo. A garin nan 'yan mata ɗai ban ɗaya sai da ikama guda 37. To saboda haka idan zaki wa kanki kiyamar laili
to ki taimaki kanki ki samu ki gudu duk bai sani. Haba, baba shi yasa yaron nan idan ya tisa naman rago a gaba sai ya ga bayan shi in bai samu na rago ba ya samu na tinkiya ya kama ci a rana ɗaya sai ya cinye guda ɗaya. Ai a haka ma mai ta tara. Kaji ko sai ya cinye guda 10 a lokaci guda. Haka ma mai ta tara. Inna lillahi. Ai mai ta tara. Saboda na sa ana sauke masa Qur'anai shine mai ta tara. Amma lokacin da iya jariri lokacin mai ta tana kanta farfasa. Dan maraki yake cinyewa. Dan maraki guda su kutum ina tsaye dan maraki dan ya sai da kiga kurin ba wannan. Sai da kiga kurin sai ko fato ya gama sai gashi. To saboda haka ki taimaki kanki. Dan bai dawo ba. Ki san inda dare miki. To ai ni baba ni ba yar Kano bace kuma ban san ko ina a Kano ba. Wannan gaskiya ne. Ba inda na sani a Kano. A'a kar ki ji komai. In dai a bagana taimako ni zan taimaka miki. Ya sunanki? Suna na Randa. Ye? Randa. Randa sunanki? Ai ku Randa zan taimaka. Ga abin da nake so da kin. Kin ga wannan hanya? Ki miƙe ta dodar. Akwai mai kifi daidai kan kuna wajen wata tahunar injin nika. Kina karya kawa da rana nan wajen wani mai sai da kifi. Da na to sai karba miki kifi sai nema miki wurin da zaki je ki zauna. To ai ni ban san me kifin ba mai dan wake na. A'a, kin san me kifin ina kan gaba. Kina kare ke kwana fa gidan dan waken ina dan kan kwana. Dako kayan ki wannan, dako kayan ki Randa. Ai Randa wato in dai Randa ce. In dai Randa ce wacce na sani. In dai Randa ce wacce na sani to ba a raba ta da ya. Amma alaikum assalamu. Ha? Yawa dan albarka ka dawo ke. Allah na dawo. To ba ni sakon nan. To Allah ya maka. Baba na Randa. Auren da mazubin ruwa kenan. Tana daki. Daki? Tana daka dazun nan na zuba ruwa ciki na san yanzu yana nan yin sanyi. To bari in duba ta. To. Wannan ai sai ka wannan ka lalle ga ko ba. Shegen kauye. Shegen kauye. Ka ganta ne? Ka ganta aikin kenan. Baban Randa fa budurwa ta fa. To kuma ni ka san ni yaro ina sirikinta. Ka san cewar faranda in dai maganar wani. Ka san ni ban sani ba. Kuma budurwar ai sirika ta ce sai dan kama mutunci nan kama kaina. Yanzu baba ina tai sama tai ƙasa tai Allahu ya alamu na tai dan Allah baba. Ba a bori da sanyin jiki. Ka gaba a bori da sanyin jiki in maza ka fantsama kai ta duba ba. In ka ga ta ka sako ta a gaba matar ka ce kawai je ka duba. Ko baka gane ba ne? To bari in je in duba. Ya kuwa yaro ai kawai ka je ka wannan. Ya kuwa. Dan cin wake ne. Haka dan kwalo ba. Sha bugi daji. Kai banda wannan hada ma irin ta yaro dan zamu kwajaje da kai ka je ka samu wannan shimfiɗe ɗare sharerar mace ai wannan ba taka bace. Ai idan ruwa ya tsami sai akuya mai gemu yaro wannan irin tamu ce manya. Yaro kenan. Ayi a ci a ba mu la'ada. Mutum ya ci 2000 ya bayar 500 ya dau 1100. Ba wannan magana. In ka ci 1000 a dinga kiran lastar fa don mutum in ya ci ba kiran lastar ya ba shi. Ya zama nawa a ci a ba mu la'ada. Duniya ban gero. Ba bin baya, wallahi suka rai. Ai ba kariya ba ce. In ka iya da mutum ka iya ta mata kwace maka. Ci a ba mu namu la'ada. Ga dai kuɗi a hannuna. Wallahi ga waya. Yawwa. Ga wayar nan. Ai abu na hannuna. Wanda ya ci a bashi. A nawa take? Wannan ne zan siye ta a 750. To 750. Yin baya ina binka 400. Amma dai gaskiya lubakin san cewa kina cinye mutane da yawa ko dai kina da wani sirri ne a cikin ki. An wallahi ba wani sirri ne idan dama ta fi sai hagu ta karɓa.
A gaskiya dai kina da sa'a wallahi. Ni ina ji da wannan kartan ma kike biyan kuɗin hayan gidan nan. Ko da yake kwana biyu na ga mai sigari da mai garin kwaki da mai buredi da mai gurasa da mai awara duk ba su shigo gidan nan ba yaya ne ko ta kare masu ne. A samo maki wani sabon zubin. Wallahi ba ta kare musu ba ai da wannan sana'a da ita nake ci nake sha kuma nake biyan gidan baki. Ai ka kawo kadangaran bari su ma su ci a cikin ba. Ya kan haifi wasa ga dangaren bari ma ba. A ci gaba fa in ya faɗi ya wannan. Kai kalba. Dama kuna ɗaka kunkule kai da fanta? Ina neman ka kai mun maganin wani ɗan doguwa? Ya shiga ɗakin ɗan Dubai ya hau kan katifa ya kwanta ya yi lum. Ya fito bai biya ba, yana neman yi mana zara mu ma bai san mu ma 'yan zara ne ba. Sai muka nuna mai mu ma ɗan 'yan tashan ne, sai dai ɗan tasha ya fi mu ɗaukan kaya wallahi. Ai dole ya biya. Ba haka ba, kan doguwar sai na bi sa wallahi. Ina zuwa da ta biya ko bai biya ba. Dole sama na. Mu na ba ta biya ba. Je ki kwatanta mai gidan baban shi. Je same shi koke shi babbarke shi. Ko ɗan gidan hajiya ta dogo ne. Ya zo nan bai biya ba. Salamu alaikum. Ya ki zo da Allah. Waye ne? Na kai da ke jin mai jarka. Na kai da ke. Wurin ki da zo wallahi. Ai dama irin ku muke nema kwana biyu baki ba su shigo gidan nan ba. Ki jarka ko? A'a. Jummai turmi kenan. Wurin ki da zo. Ni din ma kar ki ga yanayi na dan dogo ne. Kai ba ma saukan yan dogo gidan nan. Tsaya ki. Dan doguwa kuma doguwar hanya na biyu. Dan iska ne ni cikakke. Ai, kare so dan. To ta mu koma gefe mu. Wannan ba yaya ne ita kuma. Ke ina jiki mana ya za ki dinga yin wani abu salam-salam. Ke kara so dan nan. Ita ma doguwar ce. Ya doguwar ce. Ita ma doguwar ce. Mu je. To. Haka ne. Ina jin ku. To. Me ke tafa da ku? To. Da farko dai kamar yadda na gaya miki a can ni mutumin dogo ne. Ko ba haka bane? To tun da daddare muka taso jiya da daddare. To da na ga dare ya yi sai na kai ta gidan mai unguwar mu can ta kwana. Ta yi ci abinci ta yi wanka ta canza kaya. To shine kuma da safe muka duka ko tashin wuri na ce to ga ta dai. Gaskiya ka yi kyau. Baya da gaskiya. Ba karamin dabara kai ba da ka kawo ta gidan nan saboda mu ka san gidanmu akwai saukan baki. Wannan gaskiya. Sannun ki ko? Daga ina? Ni daga Lagos nake. Cinkus ɗakin tsumma makarin ki sai an dawo. Lagos kenan. Wannan kirarin Lagos ne. Ya sunan ki? Suna na Randa. Amma dai da fatan kin san gidan da aka kawo ki ko? Na sani. Kina ganin ba matsala zaki iya zama? Ba wani abu saboda shekara na biyu ne ma ina zaman kaina a Lagos. Ye? Jar uba biyu a can Lagos din? To, za ta zauna. Shi kenan. Kiya to Allah ya taimake ki. Kin zo gidan nan akwai sauran ɗaki ɗaya. Yanzu zan baki ɗakin ki zauna har tsawon kwana 10 kyauta. Ba za ki biya ni ba. Daga kwana 10 nan kuma sai ki dinga biya na kowane rana. Kyauta kwana 10? Kyauta. Ka ji abin da dogo ba za a iya ba. Gaskiya kuna da kara. Allah sarki. Kuna da kara. Har na kwana 10? Mu a can an maka adalci a baka na kwana 1 washe gari ka ci gaba da biya idan baka da shi kuma a kore ka. To mu dai nan haka muke yi. Idan ka zo za a baka ka zauna har tsawon kwana 10 kyauta sai ka ci gaba da biya. Kuma ina son in faɗa miki tun da na ga ke ba kowa ce. Da kuka shigo baki ga wani a tsaye ba? Yawwa, to ina son in haɗa ki da shi sai ya kwana a ɗakin tun da ke ba kowa ce ba. Ai biki wannan, ai za ki ɓata rabarki da tsalle. Ai biki a daidai ba. Ki tuna fa cewa tun da ka dogo fa na baro ƙauyen mu. Ni fa cikakken ɗan dogo ne fa.
kuma na fito daga doguwa na biyo na duka ko na biyo hanya ta ta falgora fa saboda in sami irin wannan tsintuwar ɓarauniyar makauniyar kasuwa kuma yanzu har kice zaki haɗa ta da wani ai saboda irin wannan ƙazamar kasuwar nake baro doguwan tuho daga nan zuwa na shigo Kano zan samu wata ɓarauniyar wata gararuma na samu na raruma da na shigo Kano sai na samu guri kai da na gaya muke kwana 10 za ki kyau ba ko ƙwandala daga nan tun daga wannan kwana 10 sai ki cika gaba da biya idan ya so idan kin gaji da zaman ki sai ki fita sai wani shi haka ake yi kake damu ina ta kanta kake damu zan sa a shigo maki da ita sai a ci gaba da business ko ba sanya ki sanya ba mutunci ba tausayi kuɗi kawai ci gaba da business ci gaba da business banda sanya irin su Oscar in sun zo kai ki raga masu karbe su ki kara gaba ki kasan ciki ne da shi Jummai to na ji duk abin da kenan ki jira ni da daddare zan zo in na gama sai ta komai a ofis ɗin. Ai ko yau tanadin ka na musamman za a yi maka domin yau tanadi ne maka wanda baka taba tunani ba. Ai baka sani ba. Ai yau har da yan kaji ma da yan shiloli duk za a hada a yi maka farfesun su. Na ji ma kaman kana mura ranka. Na ji ai. Ina mura ina yin mura. Ai yau dole ai wannan farfesun mai dan yaji mai dan ruwa wanda zaka dinga dan ci kana dan tsotsan kashi kana dan taunawa kana yarwa kana da Jummai turbi shakwaramiya tun kaga ni yanzu wucewa zuwa to sai a dan ban na dan kai kin ce mun kaji to ai hadda da can zaba ga wasu can naga kaci aikin da kashi ke ne san kuɗi ke wallahi tallahi ba kya wasa inda aka ce magana ta kuɗi ce ai kuma labai ga na can bangaren ai yau hadda kai da kafa za a haɗo maka kajin manya za a yi banda kaji sai an haɗo maka da rago kai da kafar rago a haɗa a maka farfesun kala 2 a kala 3 zai fi daɗi kaga sai ka zaɓi wanda ya maka in na kaji kake so in na ɗan shiloli in na kai da kafa kake so na rantsi da Allah ko mace shi ne kyan saka a gidan nan ba shekin da zai zauna a gidan nan ajiye kudin a zaɗin kudi na rantsi da Allah kowa sai ya bar gidan nan kowa sai ya bar a gidan nan ajiye kudin a zaɗin kudi Garba! Me yi wa wani? wai wannan hanyar yar wahala ina cikin ɗakin da a sace mun kudi Look Garba. Ka shiga da kusan cikin ɗakin. ya kace maganar ko ban shiga da su ba na shiga da su mana a cikin aljihu na haka sa ka ɗauke You or her? Yes. wallahi sai an fito da ku You're just telling lies. Yes. kawai mu kokari mu ga kai ga duk wani dakuna da suke cikin gidan ba wanda ya shiga daki ba wanda ba kulle ina zuwa in ga wanda zai shiga ba za shiga wallahi ba za shiga ba ku ne barayin kudi na kenan ku ne barayin kudi na kenan kamar ya mu ne barayin kudin ka shi kenan ina zuwa wasu irin na rinte Allah cike daci an yi na rinte Allah tsaya ni ma ta jin ra'ayi a fara da kai wannan ba buga mata Everybody must come out. Man over. Ni za ka nuna wa giya na tuwar giya ɗan shori ne ina ɗan shori za ka bayar mutane sai bige mutane kake da na ɗan shori na bubburma ma karfe wallahi na tuwar giya ya faru ni za a gaya wa giya yana ina Allah ya fara wanda ya ci Allah ina zuwa Allah kudi na aka sace nake so in yi bincike a cikin ɗakin ki a ɗakin ki na bayan kai ga ɗaki ka da
Ba kwa gidan ne aka yi satan kuna gidan saboda aka dole in caji kowane ɗaki. Dole in caji kowane ɗaki. Maganan cajiwa ai babu saboda ni ba tare da kai ne. Ya ba zan yi binciken ɗakin ki ba kwa gidan aka sace. Ga ɗakin wacce kake na ita za ta je ka bincika ta ɗauka. Kowa sai na caji saboda haka dole ne mu shiga ɗakin na so caji daga ɗakin. Ba za ka shiga ɗaki ba bari in je kawai in ce wanda nake tare da shi. Wallahi sai ne fito. Bring him out! Bring him out! Come on out! Come on! We must take this room. Ai ba hankalin kake ba sai ka kama kuma One by one. Hey, shut up! Hey! When a policeman officer is in down, everybody should remain silent! Yes! Ni na ga ɓarawo na. To, ni na ga ɓarawo na ku yi shiru abin ku kawai. Kowa ya koma ya zaman shi. Wai ɓarawo? Kai. Kai ne ɓarawo na. Kai ka ɗauka. Ya fi kafin sata wallahi. Kai ka ɗauka mun kuɗi. Kamar ya na ɗauka kuɗi. Kai ne. Ka tana yau mutum wannan. Ka ji kunya. Kamar ya ji kunya. Kamar ya me fa shekarar uku nan. Ƙarya ne. Ya za a yi ya za ku ce idan kun isa da wani na ba kai amma wata ma kuma idan kun isa Allah shi tsina sai ka fito min da kuɗi na kai ne ɓarawo na wallahi sai ka fito to nuna wani kuɗi ka kuɗi na naira 800 ne ina 800 ne dole ma ka ɗari guda yayi kawai malam kawai kun zo kawai daga dogo kawai kana sace mutane kuɗi ba dole ma mutum ya yi dawa ba inda kun hana mutum ya yi sana'a kun hana mutum ya yi sana'a da kai da dan uwanka da ko kawai kuna sace mutane kuɗi duk macuta ne dan ala dana ni ma dan alasan ne abu da yasa kaga kuma shi da kaji alasan mai lashe kuɗin jama'a kaka ta kasa ma dan alasan saboda zai rika lashe ya lashe kuɗi su wana kasa ta tafiya ya hakuri ba laifin mu bane Kai ka ji kunya ashe macuci ne kai sasanta kar ku sake sa rigimar kana dan sanda amma kai ne kai wannan saka farawo ne a cikin ka zo kana mana tun nan ya tashi gara tafi da kunya abara ka ba mu waje wanda ya tashi ba ka zo ku ne kamata ku karɓi kuɗin mutane amma shi kuke ni kunya su isa ne kada da shi ba kuma ai ya komai ya koma technology yanzu baki taba jin ya ce kiyashi ya jawo takalmi daga wanda ke akan daki ba to da haka na yi kudi din ko bera ko na bai ina tashi na gashi a gefe na shi ne amma ka ji kunya kuna yanzu idan kin ga baki na nan idan an samu duk da aka ci an kara mai baki na fatiya haka nan ya zo nan to ya ta yi kis daga kin da ci ya kuran ki kenan idan ni kada kara mini son baki kara biya kudi din da kara mini son baki Haba mana. An kana so ka ga yabanyar gero, samar taki. Idan ka saba gero taki ka samu kindirmo, fari ka samu. Shegen kauye, shegen kauye. Amman kai ɗan guntu ina da tabbacin cewar wataƙila giya ka shawo ka zo ka tsaya kai min ƙememe a kaina. Ba ka da hankali ba ka da kunya. Kai baka san cewa ni ne na haife ka ba ko? To Allah ya baka sa. Baba, Allah ko ban da ina ganin ka haife ni sai na jefa ka a jarida. Wa, Wallahi. ni za ka jefa a jarida? To amma na ga alama cewar kai ɗan ƙanƙani ɗan guntu ba neman albarka kake. In dai kana nema kanka albarka da daraja da ci gaba na rayuwa ka san waye mahaifinka ka san daraja ta ka san kima ta kuma tunda baka sani baka je kai ba ci gaba. Na rantse da Allah. Yaro kenan baka sani ba ni mahaifinka ni kake gaya wa cewa za ka tsinduma na kotu ko? To ba kotu ba ka kai ni majalisar ɗinkin duniya ta ɗinke ni. In ka tsindima na kotun ka tsamo ni ka kai ni majalisar ɗinkin duniya. Su ma su ɗinke ni gaba ɗaya. Kai gafara na. Wallahi ban da kai zan zabga ma mari na rantse da Yaro Allah. kenan. Ai kwada daga kanka an daina mari. Allah ka tsindima min tafi daga kanka. Wallahi yaya sun daina marin iyayensu.
banda cewar Allah ya sa min kaunar ka kai ni ne na haife ka irin abubuwan da kai min na kare ma kallo sai ce kai ba dan adam bane yanda ka san kurege ya shiga gari haka kake to amma na yi shiru na ki magana dama dole kai shiru tunda kaga in ni kurege ne kai ma kurege ne har ka zo kana wani kirarin dauko maka na ki da dauko maka ita na ki da fito maka da ita wallahi na rantse zatin Allah ka fito min da matata na rantse da Allah na rantse da Allah yaro kenan yaro man kaza da ya jira na yake narke ba na ki da fito ma da ita an ba ni lude ide wa an lude ide wallahi ba za ka lude ide ko to ka lide ba zan lasa idan kai sai na tsine ba lasa ka lasa da dan yatsu sai na kwashe ma albarka wallahi kace me kai kace babana da baban fara ya warai ma kuwa to mun ban da kai dan kai ya zai sace mu matata yanzu kai yaushe aka yi maka aure har da za a sace ma mata dan kankanin yaro da kai haka ka ce wai kai an sace maka mata lalle na ba yaro bane ba I'm not small boy kaga inspector sai na tabbatar tukuna sannan wannan ba ka samu ne soja mu gani da kyau jiya ma wadda kuma boban ji da daɗin ta yanzu ka ƙara turbuɗa mu wannan kai na baban naka kana cin na yadda gaskiya da ganin ka girma ga timina shi kai ma yaron ne ai irin wa'annan da kake ganin su sai a hankali daga cikin aljinu ke samu ba Allah wallahi kai anya babanka ba dan yankan kai bane ba kuwa wani ma yana tunani ko dan yankan kai ne ya zai sace min mata anya da kai da uban duk ba yan bariki bane kuwa in dai ba da bariki bane za mu je za mu rinta makame a wajen ka tabbatar za mu same shi a gida? ƙwarai ma kuwa yana nan a zaune ba inda yake zuwa to abin da nake so da kai idan muka je yin kame za mu je za mu rinta makame gaba ɗaya a layi in ba mu same shi ba idan kuma ka same shi idan za mu ɗauko mtd gaba ɗaya mu dira a kansa in ka ce za ka yi tausayinsa a kama uban naka ko uban nawa a kama shi ba laifi ba baban na an gama daja a dauki mota kai da ka biya kudin saro ba ga wannan 50 meters kuke so in zuba mu kudin zuba mu haba a je dai a kama uban nan na Allah za mu je a to kai me kake a shi ne labai mu je kawai kai ku muna zuwa bari ya bukin ya kamata bukin bukin ka rike sunan ko na riki ka rike unguwa kofur aikin ɗan sanda bai lalace ba amma abin da su oga sajan suke yi ki sa jama'an gari suke mana kuɗin gora gaba ɗaya suke ta surutai daban-daban akan aikin ɗan haka ne wallahi ba sa kyauta ba ba kiɗa gaskiya Gawa kuma ɗanin maguwa? Wani irin kuma gawa? Gadan kwankwan. Mene ne wannan? waye kashe shi? Gawa? Gawa a cikin gidana? Wannan shi ne na yi gudun gara na faɗa zago. Can ba a yi kisan kai ba ɗan zuke-zuke kawai da shaye-shaye aka sa sai da na tsaye da gidan nan na canja gida na dawo na sannan nan a yi min kisan kai? Kisan kai ba! Shegen kauye, shegen kauye, shegen kauye, shegen kauye. Ai ba maganar salati ba fa kiran sallah zaki a nan sai an san ko waye kashi.
To, banda ba wannan wace ce? Ita ce mai janye-janye. Ai kuma wacce ta yi kisan nan illa ita saboda tun da muke a gidan nan ba a taba kisa ba sai zuwanta. Wace ce Hauwa? Waye in ba ranta ba? Ranta mana! Ba kullum da ta zama da bala'i. Kwarai kuwa ita ce. Ranta! Ja! Ranta! Ja! Je ki fito min da yar iska. Fito min da ita. Waye! Ki fito ki gani mana. Anan ne ma san ta daki. Ranta? Ranta? Gawa. Ke da Allah kafara. Ki kalle mu, ki dawo cikin hayyacin ki. Ki natsu, ki san me kike yi. Kai ki mun bariki. Ki kalle ni. Tun kafin ai daram aka yi wani. Randa? Me yasa kika yi min kisan kai a cikin gidana? Me yasa? Ni za ki janyo wa bala'i? Hey! Wallahi ba. Ki kisan ki ce waye kisa? Mu za ki yi wa bariki? Me kuke jira da ita? Da ya mana gaskiya. Wani yanzu gidan mu yana da Allah gafara ta. Rantsuwa karuwa wata rantsuwa ce? Ai rantsuwa karuwa ba rantsuwa ba ce. Ai karuwa Allah ɗaya za ta ce maka kawai ka yarda. Amma rantsuwa karuwa gaibu ce. Me kuke jira da ita kun zuba mata ido? Shegen kauye ya buwayi iyayensa. Ai tunda kisa ta yi, kisan kai ta yi, dole ne ita ma wular da ita a kashe ta. Ai annafsu bin nafsu, ai haka addini ya ce, saboda haka ita ma kawai. An ƙi uwa, an ƙi uwa. An ƙi uwa, an ƙi uwa. Ki ba mu ma wata wahala a nan wurin. Na ce ba ni na yi kisa. An ce ba na kisa. To na yi kisa, na kashe. Idan da wanda ya isa ya zo ya ɗaukar wa wanda na kashe wa matsayi. Ya zo ina daidai da mutum gani a nan wurin. Kai na kashe din, na kashe. Gane da kika gaya mana gaskiya. Me kuke jira da ita? Ku tsaya kun ji tukuna da Na ce na rashin fiye mata. Ke bari in gama da uwar ku tukuna. Ai wurin daidai da ke ba ku wata. Kike tsaya ta fasa maka kina ga dutsen da ta dauko? Kai dai wallahi ka zama ragon maza. Ina mace in gudu kana namiji ka gudu? Na yarda ba ku cin gidan da namiji ne sai ya tsaya mu da mace